Assalamu alaikum, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha ta mu daga daure ka danna mana subscribe da kuma alaman kararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. ECOWAS da gaske shi ne dakarun Mali da na Burkina Faso sun shigo jamhuriyar Nijar. Bayanai sun fito, sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar sun yi fatali da barazana da kungiyar ECOWAS na wa'adin kwanaki 7 a ranar 30 ga wata. Hafsoshi na kasashen ECOWAS sun amince da ɗaukar sojojin Nijar na wa'adin kwanaki 7 mai kasar Nijar. Rahoto ya tabbatar da cewa sojojin Mali da na Burkina Faso sun shiga jamhuriyar Nijar domin taimaka musu a ƙasar. A wani hoto da hukumar yaɗa labarai ta jama'a a ƙasar DLPR da ta wallafa, an gano dakarun sojojin sun shiga ƙasar